Assalamu alaikum. Yau na kawo muku bidiyon jerin matan Kannywood guda 10 waɗanda suka iya hawa waƙoƙin soyayya. Jaruma ta farko ita ce Momi Gombe, ta hawa waƙoƙi da dama da jarumai mawaƙa. Jaruma ta biyu ita ce Ruki Alim, ita ma ta hawa waƙoƙi da dama da jarumai da yawa kuma ta iya salo. Jaruma ta uku ita ce Aisha na Jamu, sannan na gaba jaruma ta 4 Khadija mai numfashi. Jaruma ta 5 ita ce Zara Diamond, sai jaruma ta 6 Minal Ahmad, sai jaruma ta 7 Asmi Wakili, sai na gaba jaruma ta 8 Bilkisu Salis, sai jaruma ta 9 Momi Nijar, sai jaruma ta ƙarshe cikon na 10 Maryam Keke.